da zuwa Arewa Mega Hub YouTube channel. A bidiyon mu ne zan yi bayani ne akan yadda ake yin black badge verification na Facebook. To da farko yadda zaka yi ka dauko wannan application nan a cikin description na wannan bidiyo, sai ka shiga ciki. Da ka shiga ciki sai ka sa phone number naka na Facebook. Sai ka sa phone number naka anan na Facebook. Anan nan kuma sai ka sa password, daga nan sai ka danna login. Zai shiga ciki. Daga zarar ka login kun ga nan inda zai nuno ma kenan. To daga nan kuma sai ka danna kan nan ka shiga cikin profile naka. Kana shiga cikin profile ka sa name. Nan dinnan yadda aka sa name sai ka danna kai. Gashi nan yadda sunan kai ke. To daga nan sai ka danna ga nan 3 dot dake can saman nan. Wannan gun sai ka danna gun. Daga ka danna gun ga nan FB verified nan zaka danna. Gashi nan FB verify wannan gun nan zaka danna verify setup. Daga nan sai ka sa face name. Yawa gashi anan gun nan zaka sa full name ne kamar yadda yake kan Facebook naka. Nan zaka sa face name, nan zaka sa middle name, nan zaka sa last name. Anan sai ka danna add. Anan sai ka danna add. Daga zarar ka danna add zai dawo da kai, zai shigo da kai cikin nan. Sai ka danna nan gun kaman sau uku. Ka danna sau daya, ka sake kilikin sau biyu, ka danna ki da sake kilikin sau uku. Kana gama haka sai ka dawo cikin Facebook naka, cikin account naka na Facebook. Sai ka danna kan dashboard, sai ka yi refreshing fa ku gani. Gashi kana danna kana refreshing, gashi nan black badge ya fito. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito yadda ya kamata. To wannan shine a takaice yadda ake yin black badge verification na Facebook. Gashi nan za ku gani, kun gani ya fito anan, kun gani ya fito, duk post na za ku ga ya fito normal. To haka wannan shine hanya mafi sauki wadda ake yin black badge verification na Facebook. Domin karin bayani, in kuna neman karin bayani zaka iya min question a cikin comment, ko kuma sannan kuma akwai group namu na WhatsApp wanda nake ajiye update irin wannan, musamman abin da ya shafi hanyar da ake samun kuɗi na yanar gizo. So zaka iya joining din group din, zan ajiye link a description na wannan bidiyon.